Oh no! Oh no! Oh no! Kai ma'azu, me kake yi a nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What? Baba, gewaya na zo. Ma'azu, me kuma kake a nan? Wallahi baba, gewaya na zo. Kai, ta ba kake kama ke ba? A'a baba, tsuntsaye kai shishe. Ta bance Baba ka yadda wani abu. Kai, tsintsiyar kanshin nan ce miƙo min ita. Kai ma'azu kan ƙara ganin ka a bayan garin nan. Maza ka tayi ka tafi. Kai jama'a, wai yanzu ɗan bushe-bushen nan da muke yaran nan su ma ashe yi suke? Don Allah iya da wannan abar daga yau ban ƙara shan kifi 'yar masiya ba. Tsintsiyar ƙanshi ce. Tsintsiyar ƙanshi. Kai ma'azu, me kake yi a nan? Inna lillahi. Ka gane?